maza daban da na mata. Soja wuta gudu barewar daji. Soja tuwon kaya miya allura. Da ku dakata. Daga na kuke? Ku san an hana bi ta nan wurin ba? Wallahi ban san ba biyo ta nan ba. Ku duka. Duka mana hana. Duka ka magana kuna tsawa. Ga maza adawa sai. Mu ga yan balo ne. Kowa ka diba lamba jikin shi kamar bulala daidai da lambar shi. To ga. Ashe fagen daga. Ina soja ka. An ga 17 gariya. Da mai bulala 17. Latin makaran batan nan da an kai da maza shan shiya. Nawa gare shi? 80 oga. Da mai bulala 80. Kai lahiya kake kuka tun tsara a kawo gare ka. Ayo. Ni ne? Ha?